yana mutuware. Mutuwaran ba ya kai ni mutuwaran ban je in sallace shi in sallada. To ba abin da shi ba har gobe yana makabarta. Ni fa umma fa gaskiyar magana fa mu yi magana ta gaskiya ni da ke. Kar a zo a ji mu da ke. Gaskiya ki nuna min inda baban mu yake kawai. Shi yasa nake gaya maka ka raina shiga hurumin mutane. Ni ban iyayena ni wallahi ba su ja min ba. Ni kuma ban ja maka ba ni kai da na haifa. Amma mahaifinka ya ja zama. Kuma tarihin mahaifinka ba wani kyakkyawan tarihi ya bari mai kyau ba. Ka daina zaƙewa, kada ranka da han. Kuma ka je ka tambayi kaf unguwan nan da waɗanda muka taso da sa'o'ina. Babu wani abu nasaba ta aure. Taruwa aka yi aka ɗaura aure na da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haife ka. Aure ne kawai na mahaifinka auren kaddara. Wallahi fa sai kin kai na gonsa. Dan kan ma mu zo muna rigima. Da ni za ka yi rigima? Da ni ka jira. Wallahi kar da ka tsona. Ka jira. To. Hajiya Maryam. Kamar da muke bayanin nan. Ni abin da nake so. Ke ce za ki shiga kina ta. Kin dai ji abin da shi Adam ya ce. Dama dai shi zai ce yana son ta kuma shi turo manyansa akan cewa lalle yana son ta, kina kallo na kirawa yaron nan da ya masa tambayoyi kuma ya bani asali. Adamu shi turo kawunsa. Kawai ya zo sami neman bayani wani surutun da gidan banza dofi ake wani Amina bayan nan gidan mace. Wai ni Alhaji tambayar da nake wannan kunkurumin munafikin ne da suka shirya wannan. Rayuwar duniya? Hajiya Maryam. Rayuwar duniya? Amina ke shiru. Ba komai. Allah zai fito miki. Wato kana tare da mutane. Kina ji? Kana tare da mutane. Sai ta yake maka hakora ana ta gaishe ana gaishe. Amma abin da ka wuce sai kuma ke abin da nake gaya miki kullum duk abin da ba a bin shi da addu'a to irin wani ne makomarsa dan karshen sa kenan kuma shi nake ganin da a tashi magana aure ake san a rufa har Allah ya kai ku da shi a kai da aure ko sa rana aka ce an sa ranar yarka an dan kawo ɗan kuɗi ne ko an sa rana ne shikenan ka kuma kai ta yawo daurin auren ya ta kaza gobe da daurin auren ya ta an kawo kuɗi wale wallahi ba za a yi ba. To amma wannan riba da ke shi komai ba kullum abin yake faɗa shine shiri da tsari na Allah shine tabbas kuma shi ake fata. Shi ko munafiki tun daga duniya sai ya gane kuran. Wai da gaske. Insha Allah. Me ake da munafiki? Ha. Ya gurbi. Ba komai Amina. Ni ba gara ne ni. Salamu alaikum. Gara ne ni. Salamu alaikum. Alaikum salam. Salamu alaikum. Gani nan. Na'am. Gani nan. Yau kina nan ne? Lafiya kuwa? Ina fa lafiya. Kina ji na? Bari in gaya miki gaskiya. Yawwa. Dan har abada kwatance baya yi wa mage ragama. Sai an hada ta ga idan ta ga na badukku ga na wanzami ga na magini. Yawwa. Kuma ranar wanka har abada ba a ɓoyen cibiya. Yawwa. Saboda haka wallahi duk abin da kika ga ya samu gafiya ba wani abu bane ya jawo mata jelatta ce da ta bari a waje. Salim ya kawo kuma wannan maganan a cikin wannan abu. Tun gaba ba jan wai wani launi zan ta yi ba in tai miki ta'awizi ba shine ya kani ba. Na zo ne lalle ilalla a nuna mun babana. Yawwa ina babana yake. Kowane iri ne a nuna mun shi. Salim. Na'am. Waye ya gaya maka wannan magana kuma? Wancan duniya yana buya ne? A'a. Bari fan gaya miki wallahi sai na siyar muku da zaune, na siya muku tsaye in ba a yi wasa ba. Saboda haka ba zai yiwu ba kullum ina magana a nunan babana sai a ce yau yana Abasawa, sai a ce mun yau yana Lagos, sai a ce mun wai yana Gashuwa, yana ina ne yana Marimbit. Kowane ɗa da mahaifinsa yake ado. Yawwa, babana ƙana iri ne annabi. Bari in ɗauko mayafi na sai mu je gurin ta. A ɗauko. A ɗauko ina nan. Duk mutumin da bai ga girman Allah wallahi tallahi mutane har yau sun kasa fahimtar Allah. Wallahi sai an nuna babana. Dole ne ma. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu salami kake ga wa ban ga girman Allah ba. To kuma mu je. Kuma dutu kuma libi. Kuma ba.
zai sa ki a gaba. Ni za a rena hankali a ɗaukan ban san abin da nake ba. Mu je. Wallahi mu je. Wallahi tallahi. Wata da ka je ka kira wani. Sai ki zo ki kira ta ke mata magana. Salamu alaikum. Sai da ka ɗauko min uwata? Ka taho min da ita? Zuwa kai ka ɗauko ta? Tabbatacce. Sai da ka taso min gyatuma a gaba? Saboda ke sai kika haife ta. Ba mamaki idan kika gaya mata in dai ana ganin girman na gaba za ta yi bayanin kowaye mahaifina. In dai ana ganin girman. Ba wani tarihi ya bari gamsashe ba. Ba dai so kake ka san waye mahaifinka ba? So kake? To shikenan. Kinga. A'a ba shi. Kinga ba shi. Na zuwa. Zo nan, zo nan. Ki rabu da ita mana. Zo. Kaga. Ni yanzu ka kaje ka ga. Matafi. Ina ba. Wallahi sai an nuna inda babana yake. Ina ba. Ko in yi terere. Inda yake. Ba mutunci na sani ba. Ba ya ce na sani ubansa ba. Ni ka je ka kira ni ka kaka kuma kake bada wannan magana. Kwarai kuwa. Ke tsira ki kai? Au. Na ce tsira ki kai? Duk ba da ki aka haɗa aka yi kulle-kullen ba. Kin ga Hajjaju, kai ki ɓata ranki. Duk abin da aka yi wa Shamuwa watan bakwai ne ya janyo mata. Na kuma gode. Kuma ga uwata na raye. Maƙota na nan. Daidai da bishiyar da aka taru aka ɗaura aure na da mahaifinka. Tana nan bata kushe ba. Bata faɗi ba. Jaura bata bi ta kanta ba, tsawa bata faɗa mata ba. Auren sunna muka yi. Sai dai tarihin daga nan ya tsaya. Tarihin mahaifinka ba kyau. Gaya mishi in kana da hankali ka tsaya iya nan kawai. Gaskiya wallahi ba za a zauna lafiya ba in dai ba a nuna mahaifina ba. Wallahi na riga na zama dan tawaye daga yau. Watanni yanzu da kaje ka dauko ni kenan ba ni da amfani. Ke ba ka ce? Na gaya miki. Uwatawa? To ai ba uwata ba ce ba, babar ki ce ko? Shi ya sanya ake son haihuwar da ɗayyabi. To ni ba ɗayyabi bane ni, kuma ba salihi bane ni. Kuma ni mutu fannani ne? Kinga. Je kike ki nuna mishi gidansu kawai. Na? Na farko dai aure na idan shi na sunna. Kware kuwa. Amma kaddara. Ita ta biyo sawu. Amma fasarar kaddara. In muka je da kai ka je kazatan gidan ka zai gani. Muje. Yau aje. Aje. Matafi. To muje. Ne sunan gaba. Ne sunan gaba sai a hana ni. To ai sai dai ki mai magana. Ba za mu tafi titi ne mana surutu to mutane. Ba za mu je titi. Ka ja ba yana nuna ni yana gayan magana ba. Ka ja bakin ka kai shi. Ba sai a sa mun zare da allura ba ɗinkin bakin? Dan Allah dan Allah. Duk wanda ya rena tsayuwar wata sai ya haure gyara shi. La ilaha illallah. Saboda Allah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tsayaye nisa mu ba da tazara. Wallahi sai ya tara mana jama'a a ce jinjiri muka sato. Muje. Kada ina ta jiran ki wallahi. Nace ko wani aiki kike a gida. Gaskiya na zo wajen ki ne ba maganar wasa ba. Da gaskiya ina so in Allah ya hada mu. Ina so ki kasance mai daki. Tabija. Lalle kai ka fada ka dauko kanka dale da goron dutse. Ai bari ka in gaya maka. Babu wanda bai san halin da mahaifinka yake ciki ba a cikin garin nan. Guduwa fa ya tafi ya ba. Idan mahaifina ya gudu ya bani ai ni da namiji ne ba ya mace ba. In na kai matsayin manzalin da zan yi kokarin na motsa kai cikina na samu abin da zan rufe kai na asiri. To bari ka in gaya maka duk abin da ya faru akan mace zai iya faruwa akan namiji. Ka gani abin kunya ne ma a zo a tadda ni tare da kai. Ina so in gaya maka kada ka kuskura ka kuma zuwa kofar gidan nan. Rashin kunya zaki mu. Amma rashin kunya sai miki hauka. Ya na ta fara. Kada ku kashe ki ba shege da ki. Ya kace wallahi. Bare kuwa. Da kai da kashe ni na. To me take bin ni? An bi ka. Kai waye ne kai ke? Kai waye ne kai ke? Kai yanyan ma irin ki. Kina ji me ya ga magana ga ni kidin ki hade ni nan. Ko ne ke ko hade ni. A kai ni kun tsohon nawa. Mara kunya fitsare ni. Ya kace wallahi. Wai jiya ban kwana gidan na dawo kuma aka ce ba ki a gidan nan wai ki zuwa tambaya ta ma kake na nake zuwa
ban gane ba zai yi ga saboda ne wannan ɗakin da na tane da yake akan wani aji gidan ba da gidan na je ɗakin ba wannan ai ba magana ba daga jin wannan maganar ka san sharri ba ya maka ake bin kenan sosai ma kuwa Shi ke rashin kunya. Rashin kunya wata menene? Yo, sai mu gani. Sai mu gani. Malam kai wa wannan magana dan ce Allah. Na'am. me kake Tarihi ne ya zo maimaita kansa. A dashin nan da muka saka ni da kai yau ranar ɗauka ta. wanda da shi Kalli nan kalli gaban ka. Da waye kama? shi yin bayanin tukuna waye wani ya saka ce mun yarin ke joho mun kiyo ne Gashi Allah ya raya. Ya dame ni ya ce in kai shi gurin ubansa. ya ba ba ko ka zo ka ga gurin gidan ubanka To alhamdulillah kin cika burin ki kuma kin cika alƙawari. Kai ne mahaifina? Haka ne. ai ina fata Kai ne baba. yes nan gidana ne ko mutuwa ne kai ne gidana ne yes Annabi yayi gaske. nan gidana ne Annabi yayi gaske. Duk abin da kai za a yi maka. Shi yasa ake cewa duk abin da mutum zai yi rika duba Allah. Kuma sharri dan aike ne duk wanda ya shi sai je ya dawo ya same shi. Haka ne. Ai na gaya mai tarihin daman ba zai kyau ba kyau ba ta. Yanzu me ka gani? Ki banna da shi daidai nake. Ka gani? nan gidana ne Shikenan. Kai ne shugaban nan. Sai a ban daki na nima. komai zan buɗe maka kanti Ba ruwana da kanti abinda kai shi zan yi. Kuma wallahi za ka ga tsiya wallahi. Ka cuce ni ka cuci rayuwata. Da ka samar da ni a hanyar banza. Ba ya saka shi har yanzu baka bai da tsohuwar al'adar ka ba? gadin uwa ce ko gadin uwa yaro gadin uwa ce ko gadin uwa Auren sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi da shi. Iskancin banza kaka To ba. ki banna ni da shi, a banna da shi daidai nake da To shi. ni la ila. Sai a ban daki. kin mamun Sai a ban daki. Wani ka babu ubanka ba. Ina nan. To ga Kafata wata da yau kafata. ka gani. Kuma sai an ban kaya. Sai an ban kaya. an baka shago inda yayi wannan zan baka shago kai baka Sai a ban ina nan. Wallahi tallahi ba zan sha giya ba. Wallahi Allah ba zan sha. Wallahi ba zan sha giya ba. Na rantse da Allah. Yaya, ba za ka daina kullum abin da kake ba tsakanin da Allah sai harkan daba, daga ka bi wannan sai ka bi wannan daga nan inuwan sai bin kan naka? Me ya faru to? Kullum baka zuwa makaranta kai kenan kullum? To ke ba kina yi ba? To ki je ki yi mana in kin samu mu ma ai ma samu. Ko da magana ne. Da abin da ta kawo. Menene? Yaya kullum wani ne a hanya Salisu ya tare ni. Ran nan har karuwa ya ce baka ji irin bakaƙen maganganun da yake gaya min ba. Shi yake hana ni zuwa makaranta. A ina yake? A nan bayan layi yake. Oke wannan yaron? Shi dai. Tale shi zamu gauraye da shi. Zai gane kura. Dan Allah ka ja mai kuɗi. Assalamu alaikum. Wa alaika salam. Ha, Ina danki? ina ɗana. Nono yake sha bare ku zo cikin gida cikiyarsa. In sako zaka bashi kafi kowa sanin inda zaka gan shi. Ya za ku shigo min cikin gida ba sallama? Cikakkun mazaje irin ku. Kwanaki kanwata ta kawo kashedi. Ki ja wa danki kunne ba. Yanzu ma ya ƙara tare ta akan hanya. Ki shiga hankalinki. To ni me na a ciki? In za ku bashi sako ku tare shi mana. Shan nono yake bare ku biyo ku gaya min har cikin gida? Kun fi kowa sanin inda za ku gama da shi. Ka ɗauko fatanya ka ɗauko adda me na a ciki haka. Saboda tozartar da musulmi da firgitar da musulmi. A duba ƙawa'idi da ahalari. Da kina shi masa albarka da ba zan dauka magana ba saboda haka tun da ya dauko magana kuma ya zai ga magana ya dauko ta bagan mu kuma zai haɗu da magana gashi ya ganta mu ne magana To ni ina ganin cewa duk mai tsohuwa dai mai neman albarka ba za ku shigo har cikin gida ku firgita na haka ba. dan kuka
mai ja uwa ta jifa ya ɗauko magana mu kuma mu ne magana kuma zai kai wannan saƙo ne muka zo mu gaya miki saboda a goma da shi kada ma Allah ya kiyaye na ga tarbiyya na ga addu'a na ga biyayya Allah zai sa an gama abincin nan. An gama? rinka kafa da shi tunda gida ya zama kan titi. Me gida ya zama kan titi tunda ka je garin ɗauke-ɗauken maganarka da yake kai jan baki ne. Ka je ka jangwalo min jaraba. Yau bakin zabaniyawa ne 'yan daba har cikin gida. Sun zo ba kalan makamin da ban gani ba. Ni ba dabba ba bare a ce sun zo su yi min watanda. Umma, su waye suka zo nema na? Haba umma. To ga sako nan sun bayar. Sun ce in gaya maka. Ashe daman baka fita daga harkar yarinyar nan ba? Ka kina maka magana saboda ban isa ba ko? Saboda furfurar kaina ba ta yi daraja a idanka ba. Ko? Umma ki rabu da ni fa idan har zuciyata fa za ta darsa wani abu. Me ta darsa maka zuciyar ta haka? Me ta darsa maka? Yarinyar nan ta ce ka fita daga harkar ta ko? Ta ce ka fita daga harkar ta faruwanka da ita. Ka nemi kuɗi ɗan lami ka tara abin duniya matan nan kana zaune za su bi ka. Kana talaka wagairahun baka aje ba baka bai wani ajiya ba. Abinci yanzu kana shigowa kake magana da ami. Ba ka da sisin kwabo a jikinka ko ranyo ko? Dan nan da ba dan Allah ya sa gati mata te min gata ba na rantse da Allah haɗa kayana zan in tafi gari. Wallahi haɗa kayana zan sai binnin Kebbi. Ina sane na je na tarki wannan rigimar saboda na riga na shirya mata. Mu ba fa so muke a zauna lafiya ba. Take na kenan. Ba ka son zaman lafiya sai na ce to kowa ya zauna lafiya shi ya so. Haka kake? Ka zo ko? Me ta ɗarsa maka? Ai ummu bai yayin da ni da tare rigima, ta gayya na tare rigima. Sai su zo sai mu zuba mu. Ni da shi. Dan halakka fasa. Sam! Allah wallahi. Ai! Ya ne? Na rantsi da girma. Amana ne kowa ya zaburo ku bar shi ya kawo wallahi. Wuya ko da magani ba daɗi. Allah ya kai damo ga harawa. Ko bai ci ba zai yi hayya. Amana ta kai wa mai ballalla. Amana ta kai wa 'yan musukwani. Amana ta kai wa 'yan makwarari. Amana ta kai wa 'yan rijiyar lemu. Mu ne nan muke zuwa 'yan sanda. Saboda mu fa aka zo aka buɗe police station a bayan gidan Murtala. Hausawa ba za su tashi ba sai dai mu dan matsa kaɗan haka muka buga da ɗan sanda. Hayya sa muka zo sai ga motocin 'yan sanda bayan na sare DPO. Na zo na sare express. Na zo na sare OC. A banza sai ga karan 'yan sanda nan yanzu rumfi. Na ce ƙarya kake ɗan duna ya. Me ka sha ne? Ba shi kawai zan bashi. Hayya. Me ka sha ne? Sa'ade. Aka daga. Mata kai. Aha. Dan hajiya ne wai ba lafiya ya aka ya zai kuma kowa ya zauna lafiya shi ya so wallahi kuma kowa ya zaburo a bashi ya kawo wallahi ƙarya suke ba za su iya ba wallahi ba a je da mu ba a kwan da mu ba an tashi da mu wallahi ni ne bartu mai ɓadda abokin kiwo kuma ni ne tunku mai kai yaro makasa wallahi a lafiya kogin da ba a ƙure ni komai gudun jirgi wallahi kuma in doshi dukkan inda nake so babu mai sa mun waigi wallahi ba dai mutum ba sai ta Allah ta yi wallahi ni ne nan sabon kabari wallahi kowa ya ganni ya tuna Allah kai ya ne Allahu la ilaha madalla Allah madalla ya kai da me aika akan zuwa wallahi tallahi ka san me faru su jangwalota ne suka je har gida suka samu gyata mata wai haddace suke za su tsinke mata wuya maman taka jangalota ne da shi da ta tsoki na ce ni da nake da ku to lallai ina jin a gidan wa'ansu za a yi sabon suna
lallai ina jin uwar wani yanzu za ta zama maraici babu ɗa wallahi, sai dai uban sai nemo sabo. Wallahi yanzu nan kowa yanzu nan idan bai ake amanan mu da kai ba za ta ɓaci ba. Amanan mu da kai ko don siyan taban mu da kake yi ai ba za mu manta da kai ba. Kuma wallahi duk abin da kake bukata sai mun yi. To abin da nake so da ku so nake kar a zauna lafiya don kowa ya zauna lafiya shi so nake a samu daidai umarin mukamukin mutum a cire min, a samu daidai allan kafadar hamusin wuyan mutum a datse min, a samu daidai bayan wuyan nan a yanke min kawai inda jini yana sadada. Haba ni da nake da tsamo me nake jira? Ga mas. Ka san Sanu wahala? Ni na san shi. To an taɓo wahala. So kake a kokon ɗai mai kafa, ko so kake a yi gunduwa. So nake kawai in ga jini yana malala. Ni fa in dai ban ga an kashe mutum ba hankali na baya kwanciya wallahi. Haba. Ana aikin mu. An wuce layi. So nake ku tsuma ni, ku haɗa mu yawa. So nake ku yi min haɗin da duk wanda na je gurinsa ba sani ba sabo. Ku yi min haɗin da ko hukuma ce ta zo waje, kai ko lalle ne mutum sarkin kamo in ya zo ka in ga idan kowa da gashi. An riga an tsokano fitinanne. Kana ji na? Kun gane? Kawai hakan za a yi. Hayya kai! Kowa ya zaburo ku ba shi ya kawo wallahi. Kai! Gida ne. Lafiya lau. Ba wai a bai tsawon ne ke so bai fiye da bige da yi. Ina mai ne. Ina ya yi. Tabbatar in dawo ki gaya masa cewa na zo har a wuce gobe ba a biya kudin nan. Kin ji na ga biki. Malam, ka samu da kan jaba ne? Wallahi ba su ne gida. Gaskiya ka sabi da yaji. Maganar wasan nan ya ishe ni. Maganar sai ku ba. Kullun na taba ka zai ka ce mu hakuri. Lokaci yayi da wannan bakar gida ba shi. Ba sa biya. Ina tara ka su zo ka gura. Ba sa biya ka. Wannan gida idan kuna tara sai ka waje sai Allah. Gaskiya wurin da na ba su kwana bakwai. Wani kwana kuma kwana no ka tabbatar da zaka nan duniya. Zuru ba ta cin zuru, sai dai a haɗa zuru-zuru da idanu. Kai, wai waye ce zuru ba ta cin zuru? Ai sai dai in mazan ba sa nan. Duk ɗan da ya zaburo ku ba sai ya ƙara so mu za mu kai shi ƙasa wallahi. Kai, waran ne wallahi ya. Kai, waran ne ya karne wallahi sai ni nan da tsoki mai kwana akan reza. Allah. Kai, sakara ma. Sabon kabari. Kowa ya gan mu ya ta. Allah sarki wuya ko da magani ba daɗi wallahi.
maka rayuwa dai. Ita rayuwa kamar karatun littafi. Yau in ka buɗe wannan shafi kai nazari, gobe ka buɗe wannan shafi kai nazari ɗan ajaga. Duk yanda nake nuna maka ka kasa ganewa. Kar ka manta fa, ɗumin ciki na ka sha, na haife ka, ko ba komai. Akwai haƙƙi tattare da kai a tsakani. Ka ki gane haka. Mana dan Allah dan Annabi ki haƙuri, na riga na san na aikata kuskure. Duk mai son gamawa lafiya in dai bai bi iyayensa ba wallahi ba zai gama lafiya ba. Aya ce guda akan iyaye. Wa adi'ullaha wa adi'ur rasula wa bil walidaini ihsana. Ki yafe min in Allah yadda wannan shine na ƙarshe. Kin san mutum in yana kan kadami duk abin da za a gaya mai ba zai gane ba amma yanzu ka talaka ina kaga kadami baka aje ba baka bai wani ajiya ba abin da ka tara. Ki min aikin gafara ki yafe min ba zan sake ba in Allah yadda wannan shine na ƙarshe. Kuma daga yau aiki aikenki ko kwana zan ina miki aiki kayan ki ma ni zan dinka wankewa. Mamaki kake ba. Ga ka a haka kamar gaske kamar ba ni da kai muke faɗa ba. Na bi iyaye na wallahi ban musu haka ba. Ina rasa inda ka ɗauko wannan ɗabi'a. Au, ko da yake wurin tsoho Allah ya mana aikin gafara. Na manta. Wanda ke so ka mu tsaya bincike ka mu tsaya tunani. Ita rayuwa duk inda Allah ya jarabce ka. Idan mara kyau ne ya jefa ka kuma ka dawo ka daidaita to sai ka gode wa Allah. Saboda haka ni dai na tuba. Gidan yan iska da na ajiye yan iska na sai da shi. Wanda ya siya an ci gaba da yi Allah ya gani ni dai ba ni bane. Na tuba ko ba gaskiya ba. Laifin da ne muku da Allah dan Allah ku yafe mu. Kai ma haka. Dan Allah dan Allah ku yafe mu. To, alhamdulillah mai gida, na gode Allah. Na yi ba manzon Allah sallallahu alaihi salatu wasallam da Allah ya taimake ni ya duba ido na ya duba idan yaran nan. Ya dawo min da kai. Mai gida irin kuɗin da na kashe saboda roƙon Allah ya shirye ka dawo gida. Allah ya karɓa addu'a ta zan kashe ga ɗaki na ba ni da komai. Duk sun ƙare a gun malamai roƙon Allah. To da Allah ya taimake ni ya duba addu'a ta ya dawo da kai gida. Na gode Allah. Kullum ɗan nan ya fita mai gida sai Allah ya rako shi. Allah ya baka ɗaukaka sai ka je za a ce. Haka ike. Ka ƙara gidan bini. An kai ka ƙara wurin kan wajen ciyawan ta iya Baba ina da neman wanta alfama a wajen ka. Samun manyan garin nan ka je ku gaggaisa saboda ko a cikin abokai ina da bakin jini a cikin saboda halin da na ga abu a garin nan, na ga cin mutunci, na ga wulakanci, na shiga cikin mata biki nuna na ake yi. Zimbe ga ta nan ya bar ƴaƴa zagada da mata ita ce ga ta. Wallahi tallahi ni dai kamar na yafi mu. To alhamdulillah. Kai ma na yafi mu. Shi ma wancan ɗin da bai ma dawo ba wallahi na yi masa. To na gode shi ma Allah zai dawo da shi yanda ya dawo da kai zai dawo. Madalla. Na gode Allah. Na gode wallahi. Bari mu yi na zai kira sallah azhar. Alhamdulillah. To kira sallah ma zan koma. Za ka zama lada ne? To alhamdulillah lalle mai gida ka ga aya.